saboda me ko kuma a ina aka yi wannan ta ce in tana nan sai kira ta fice sai na kira ita yarinyar na tambaye ta ina ne kika aka ɗauke ki hoto da za a ta ce ita ma yanzu take jin labari ta ce yanzu kike ji ta ce wa ya gaya ita ce wata 'yan makarantar su wane ne kike zargi sai ta ce na wani yaro ina ne gidansu ta ce ba san gidansu ba kina da lambar shi a ta ce to sai ki nemo lambar shi ki bani ta nemo ta bani na kira shi ta ce ba ni lambar mama aka muka magana da maman na ce taimako ta ce na je har gidansu da na je gidansu na same ta na ce to na zo da in tambaye yaro ko akwai dalilin da ya sa ya bayani a wannan cin mutunci a rayuwa sai ta kira yau sai na tambaye ni ya ce ta maka wani abu ne wanda ba ta ya kai maka wannan sai ya ce a to ba sai maka komai ba me yasa ka dauke ta kai da har kwani hoton ga ta na yarinya kamar wanda zai ta bugu a tare take ko abu ne Allah a'lam shekara ta sa kida da dai a ce ta fara iskancin da ta kai wannan abun ba wanda ya taba sanin tana da wannan hali a rayuwa ba don ni na haife ki duk wanda ya san tarbiyyar da ne bayanin nan wannan ne kuma mutum wannan sai ya kuka wani muna cikin wannan magana sai ka ce ma yaron ya nuna suka an ce bidiyo yana tsaye sai ya kawo wani sai ya nuna mun da ni da ubanki da uwa sun ya nuna mun to bayan ban kalla sai uban ya ce to wani ai ba wani abu bane ke hajji ya kawai ki tsiyo da su ruwa juna ba wani abu ne tunda ba wani kuɗi ya maka ba nace kai wurin ka ki sai kawai za a yi bayaniya ya zama matsala to hajji ya ki je kawai kin ga ko Allah ba ka sa a ki je mu kowa ya kuma juna sai na wucewa ina tsare na a baki sai na zo tuma sauraro ita dai wannan yarinya da take sanye da bakaken kaya wanda bidiyoyinta akalla sun kusan kai kala 4 zuwa 5 da suka karaɗe shafukan sada zumunta daidai lokacin da suke ci gaba da kulla soyayya da kuma lalata da saurayi ta wanda ake kira da suna dadi wanda a yawancin bidiyon za ku ji irin kalamai da take yi wanda wai suna ganin cewa irin kalaman da wannan yarinya take yi dama aure ta riga ta saba wannan aika inda kuma wasu ke ganin cewa ya riga da ya yaudare ta ne domin ya riga da ya amfani da raunin mace ya riga da ya yaudare ta yake lalata da ita kuma kazalika yake bidiyo da ita sai dai kuma kazalika dai a wasu bayanai kuma da Videon 24 TV muke ci gaba da samu musamman ma wasu kalamai da Adam Ashaka ne akan cewa shi wannan dadin a sai da matan asali halayyarsa ce a haka idan yana lalata da mata ya yi musu bidiyo wanda kuma da ƙarshe ya dinga bukatar su bashi wani kuɗaɗe da ƙarshe kuma ya ce zai musu barazana kusan abin da ya faru da ita wannan bayar Allah kenan bayan da ya bidiyoyi da ita inda ka bayyana kan cewa ita yarinya tana amfani da kafafen sada zumunta wanda tun lokacin da so kullar soyayya ta su ta yi nisa da yana Kaduna har suke ci gaba da haɗuwa suke gudanar da irin lalatar tasu da kuma irin yadda ya mata bayani kan cewa zai aure ta wanda kuma daga bisani ta tabbatar da cewa ba auren ta zai ba ta kyale shi da zai ci gaba da gudanar da rayuwarta har Allah ya kawo mata miji wanda za ta aura wanda allegedly a wasu rahotanni da muke samu an bayyana akan cewa auren ta ma bai fi saura bayan sallah ne da 'yan satuttuka ba za a ɗaura mata aure wanda kuma wannan bidiyo suka zo suka bayyana to sai dai kuma wasu bayanai sun bayyana kan cewa wannan bidiyo akalla sun dan ɗauki kwanaki da bayyana kawai dai ba su bazu sosai bane a kafafen sada zumunta sai a yanzu abubuwan suka yi muni mutane da dama sun ɗauka bidiyo guda ɗaya ne a ga na 2 ya bulla na 3 ya bulla na 4 ya bulla na 5 ya bulla a yanzu haka akwai bidiyon yarinyar fata-fata suna nan suna yawo a kafafen sada zumunta kamar yadda muka kawo muku bidiyon a farko wanda kuma da ƙarshe muka yi tunanin cewa kama hakan bai dace ba muka je muka sassoke duk bidiyoyin da ake lalata da yarinyar hatta irin sautin murya da take kiran dadi a wani gefen ka ya hakuri na kawo a wani gefen zafi nake ji a wani gefen bayana duk dai a bidiyoyin a wani gefen na gaji a bidiyoyin da kalamai kala-kala duk tana ci gaba da yi wanda wasu suna bayyana kan cewa wannan yarinyar dama aure ta riga ta saba inda kuma wasu ke ganin cewa ba fa sabawa ta ba shine dai ya riga da ya sabar mata domin shine yake yawan yin amfani da ita har ya sabar mata kowa dai da irin nashi tunani da kuma irin abubuwan da ya fahimta a game da bidiyon wannan yarinya kowa da irin abubuwan da ya fahimta to wai shin masu sauraro wai shin dole ne sai an yi lalata ana bidiyo to wai idan ma dole sai an yi lalata shin dole sai an yi bidiyon ne me yasa mata ba za su hankalta ba kada fa kumanta wannan bayar Allah ba ita ce mace ta farko da bidiyon ta suka fara zuwa kafafen sada zumunta ba akwai irinsu da dama kuma mafi akasari waɗanda suke amfani da irin waɗannan bidiyoyi hatta idan mace ta aure sukan hana ta zaman lafiya a gidan mijinta domin ko da shi su ga mata barazana su bukaci kuɗi ko kuma su bukace ta nawa aka yi matan aure suke zuwa suke ba wa samarika kansu saboda gudun kada bidiyon su ya bulla saboda saurayi zai nuna miki yana da bidiyon ki
idan kika ki bashi abin da yake bukata zai je ci gaba tona miki asiri. Sannan haka zalika dai a wasu bayanai da muka ƙara samu, wannan yaron wanda ya kira da suna dadi ya jima yana aikata wa mata irin wa'annan abubuwa. Akwai wata yarinya wadda ba za mu bayyana sunanta ba, ita ma yanzu haka tana kuka tana roƙo a san yadda za a samu dadi a taimake ta a goge bidiyoyinta a cikin wayarsa. Ashe ita ma akwai irin bidiyoyin da ya mu wannan bayar Allah, ita ma akwai irin bidiyoyinta da dama a cikin wayar da ke hannun dadi, wanda kuma ya sha mata barazana zai saki bidiyon. Ita ta ɗauka abin kamar wasa ne, sai a lokacin da ta ga ya fara saki bidiyoyin wannan bayar Allah hankalin ta yi mugun tashi. Kamar yadda ta bayyana mana, ta bayyana ne akan cewa sun fara soyayya ne da shi, wanda kuma daga bisani shi ɗan ya shiga tsakani, shi ma yau da ta har suka je suka aikata lalata a hotel. To da farko kafin su aikata lalatan, a sai ya je ya saka wayarsa a cikin durowa ya bar kyamarar a waje ya yi mata bidiyo. Tun da ya mata wannan bidiyo na farko yake mata barazana, yake karɓan kuɗaɗe a hannunta, sannan da ya ƙarshe ma ya mata barazana kan cewa idan bata ba shi haɗin kai ba zai saki wannan bidiyo. To tun daga lokacin fa ta biye masa saboda tana tsoron kai saki bidiyon farko, ya je ya ci gaba da lalata da ita. Kuma sannan idan fa zai zo zai lalata da ita sai ya ɗauko wayar yana bidiyo tana gani, in ta yi magana ya ce ai yana da bidiyon ta, dan ya ƙara yin wani ai ba wani abu ne, kuma ta ce za ta ƙi ya ce zai saki bidiyon. Ta ce a haka suke ta lalata da shi, ta ce aƙalla ta san cewa ya mata bidiyo sun fi kusan kala 10, wanda ta bayyana kan cewa ya mata bidiyoyi kala-kala daban-daban sun kai kala 10 kuma suna nan a cikin wayarsa, wanda yake yawan mata barazana. Ta bayyana kan cewa akwai lokacin da ya buƙaci kuɗaɗe ba ta da shi, aka ce ta sai dai wayarta 150 ta roki kuɗi ta bashi. Ya jima yana mata barazana zai saki bidiyon, da ƙarshe ma ta fara ɗaukan abin kamar wasa. Sai da ta ga bidiyon wannan bayar Allah ya bulla, hankalin ta ya tashi, take neman a taimaka mata kamar yadda Adamu